ben. Na gana den ben. Bana na me. Na zo yi. Me kai ka magana da iyali. Kamarin na mari. Kamarin na mari. Kamarin na mari ka. Duba ba magana den ben ba. Shuru shuru ba toro bane gudun magana. Eh gudun magana na ti gudun magana. Amma yaron ka yazo ya peshe mene tulu. Shine ka zo kike magana da iyali. Ah na yi salaman. Kai za ka ga meshi gaskiya ba? Za ka ga meshi bindin na faru ba? Eh kudi ne gida. Bacin zaman tare kai ga kamerun ka zo na laya ba za a yi da kyau ba kai hakuri don baka banni ba Allah ya banni eh Allah ni ma ya ban mu to je ka kai ka san ni inda kana zuwa ka shauya kai hakuri dan gwari za a yi mishi fada kar ma yi mishi fada kai dan gwari ya za kai da ni ne kaga yanzu komai ya jeje amfani ya fara zuwa gida hankali za ku kwanta Una mata kota dawo ko ba da dawo ba kada mari ta dawo dibre ne da jama kun ta wala Ya je guna ya ga da tarinin wayo. Kai don uwa ne. Ya do da ka tani, a rubu da an daga bari. Allah ya rubu gazini bogazini ruwan yaruba na buban ba ruwan babba ba na yaruba kai wai ya kauka har cikin jira ka kwashe mini bun mu gaja na gani na ne na zo da da ga ne waka ci gonka wai ai kwaka na ga su kwaka wai ai kwaka Tunde Allah ya kama ka kuma gobe bai zaka zo kan mini birna ba mu gane da nan da sati biyu zaka dawo hankali ka dai ka yaje mini hundu sabon shiga Dunde gai barawon magani barawa buga shi amma ni bazan buga ka ba abin da ka sata zai buga ka da kish Ya kau apa?
Me angua, me gari,
Ini bahkan untuk bangkit lagi. Enggak ya, Bu.